To fa ana wata sai ga wata, yanzu fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya saki wata sabuwar waƙa wadda ya sa mata 'yan Shi'a Mutanen Banza. Idan ba ku manta ba, sati biyu da suka gabata tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari Allah ya mishi rasuwa. Lokacin da wannan tsohon shugaban ƙasa ya rasu, haka aka samu mutane da dama inda suka fito suna murna, suna nuna farin cikinsu a kafafen sada zumunta. Amma da damansu ana ganin cewar lalle 'yan Shi'a sun fi yawa a cikin wa'innan mutane. To dalilin haka ya sa ran mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ɓaci, inda ya zo ya saki wannan waƙar yake zagin 'yan Shi'a. Abin da zai baka mamaki shine shi dai mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, kowa ya san fitaccen mawaƙi ne wanda ya daɗe yana yi ma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari waƙa tun ma kafin ya hau wannan mulki, sannan kuma har ya zo ya sauka. Mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara yana musu waƙoƙi na yabo, amma kuma a ƙarshe bayan Muhammadu Buhari ya gama mulkin Najeriya, lallai daga baya kuma akwai lokacin da mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya zo yi wata katobara. Duk da dai wasu da dama suna ganin cewar ba katobara ba ne mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya yi a wannan lokaci. Lalle ana ganin gaskiya ce ya zo ya faɗa, kuma dama ko da wani lokaci gaskiya tana da ɗaci, inda ya ce lalle Buhari shine ya kashe ƙasar nan tamu Najeriya, inda aka samu mutane da dama, wasu suka fito suka goyi bayan shi, wasu kuma ba su goyi bayan shi ba, inda suke cewa lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara butuli ne. To amma kuma kowa ya san maganar da ya faɗa lalle tana kan gaskiya, domin dai lokacin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari ya zo ya karɓi wannan ƙasa tamu, lalle komai yana cikin sauƙi, kuma ya karɓi wannan ƙasa ne ya alƙawarin cewar lalle komai zai sauka, talakawa za su samu sauƙi 100%, inda ya ce lalle za a samu tsaro. Duk irin wannan kashe-kashen da ake yankin Zamfara, yankin Kaduna, yankin Sokoto, yankin Neja, yankin jihar Kebbi, lalle za a kawo ƙarshen su, sannan kuma cikin awa 24 za a samu wutan nefa 100%, sannan asibitoci za a gina sababbi, sannan waɗanda ba su da kayan aiki za a sai kayayyakin aiki a kai musu. Lalle irin alƙawarin da tsohon shugaban ƙasar Najeriya a wancan lokaci ya ɗauka kenan Muhammadu Buhari, amma kuma tun da ya samu ya haye madafun iko, lalle wayannan alƙawarin gaba ɗayan su ya manta da su. Duk da dai wani lokaci akan samu mutanenmu 'yan kafafen sada zumunta, wasu a gidan rediyo, wasu a gidajen talabijin, inda suka fito suna tunatar masa lalle alƙawarin da ya ɗauka kada ya manta. Amma abin da zai baka haushi shine duk wanda ya fito a matsayin shi da ɗan ƙasa ya yi ma shugaban ƙasa tunatarwa, sai ka ga DSS sun je sun kama shi, inda za a kai shi a tsare shi haka kawai babu gaira babu dalili akan laifin da bai ji bai gani ba. Domin dama kuma a doka lalle ta ba kowa dama a matsayin shi da ɗan ƙasa ya fito ya faɗi albarkacin bakinsa. To amma yanzu muna gani ƙasar nan tamu Najeriya nan gaba kaɗan sai an waye gari a matsayinka da ɗan ƙasa baka isa ka fito ka faɗi albarkacin bakinka ba, tunda shugabannin nan namu lalle kullum ƙoƙarin da suke lalle su hana irin wannan faɗan albarkacin baki. Domin dai kowa ya ga abin da ya faru da Sultan kwanan nan, shi ba ma fitowa ba ya faɗi albarkacin bakinsa ba, a bidiyonsa ne kawai aka ɗauka aka editing domin a ɓata masa suna, inda kuma hakan ya ja mashi matsala yanzu, tunda DSS sun kama wannan bawan Allah a yanzu haka yana tsare, shi ma ya kai kimanin wajen kwana 10 kenan, inda talakawan Najeriya sun fito ta inda ya kamata su yi kiraye-kiraye ga gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da gwamnatin da sauran gwamnonin Najeriya, dan Allah dan Annabi wannan bawan Allah a mishi adalci. Wannan bidiyo da ake zargin yayi lalle ba shine ya wannan bidiyo ba, shi an dai an ɗauko asalin bidiyon sa ne inda yake bayani akan wani shugaban ƙasa na wata ƙasa, inda aka ɗauko wannan bidiyon aka juna, domin dai mutane da dama sun ba da shaidar cewar lalle a cikin wannan bidiyo da ake zargin ya ɓata ma wannan shugaban ƙasar Najeriya Tinubu rai, to lalle ana tunanin cewar a cikin bidiyon babu inda ya kira sunansa. To amma da yake ana ganin talaka ne shi, dalilin da yasa DSS suka kama shi kenan, suka je suka tsare sa, wanda kuma ni na tabbatar inda a ce an yi bincike da na gaskiya babu yadda za a kama wannan bawan Allah, inda da dama a wannan lokaci mutane suka fito suka dinga maida ma DSS da radi cewar lalle idan su har ma'aikata ne kuma sun san abin da ya kamata, me yasa ga 'yan bindiga nan suna yawo a yankunan Zamfara da Neja da yankin Abuja kuma ba a ɗauki
mataki a kansu ba, an basu suna nan kuma kullum ana ganin shi a safukan sada zumunta suna fitowa suna faɗa abin da suka ga dama, sannan kuma kuɗin fansa da suka karɓa hannun mutane lalle suna fitowa kuru-kuru suna nunawa, kuma ana ganin DSS akwai su a ƙasar nan tamu, sojoji akwai su, 'yan banga akwai su, 'yan sanda akwai su, gwamnati akwai su, shugaban ƙasa akwai shi, 'yan majalisu masu angwani, sanatoci duk suna nan, amma kuma babu wani mataki kwakwara da aka ɗauka akan irin wayannan mutane. Dan Allah dan Annabi dan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan kai like, muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin da ku kalla. Jama'a assalamu alaikum. Na sake dawowa akan magana kama Sultan Ismail. Har gobe har jibi maganar da nake so in yi shine zan yi magana akan waɗannan yaran guda biyu. Wannan Abdullahi Alhikima ne, wannan Alhaji Dauda Kahutu Rara ne. Abu na farko, duk duniyan nan yanzu a cikin aminan Dauda Kahutu Rara babu kamar Abdullahi Alhikima. Shi kaɗai ne wanda duk abin da ya ce marara zai yi a taronsu saboda ya yadda da shi, ya amince da shi. Ɗaya. Abu na biyu, kai Dauda Kahutu Rara yanzu a Najeriya kaf in ka cire Nuhu Rubado, ka cire Wuke, ba wanda Tinubu ke jin magana shi a duk arewacin Najeriya kamar kai Rara, domin a idon duniya Tinubu ya fito ya duka ya gaida kai, yana shugaban ƙasa ya duka ya gaida kai ya rage tsawo, duk duniya tana kallo. Ɗaya. Ya je Katsina kana rawa kana masa ogologo, ya sake tashi ya jinjina maka, ya tambayi duk kwaraɗa cewa yaushe Rara har ya koyi Yarabanci ya iya yin waƙa da shi. Ya ce Rara is very smart, kowa na ji. Ya sake faɗa a Nasarawa, ya duka ya gaida kai, ya ce a daina magana kai yaron shi ne, kai ba yaron shi ba ne, kai abokin shi ne, very very good friend. Saboda haka Rara mun baka 24 hours ka sa a sako Sultan. Mun baka 24 hours ka sa a sako Sultan, domin a arewacin Najeriya ka ce kai ne mutumin da ya fi kowa gina matasa a cikin mawaƙa. Abinda ka buɗe baki ka faɗa kenan. Ka ce duk arewa babu mai gina matasa kamar kai, kuma abinda kai kake so yau ka ji an ce matashi ya ginu ya tsaya da ƙafafunsa. To ga Sultan ya tsaya da ƙafafunsa kuma ana so a karya Sultan. Don haka mun baka 24 hours, ba wata zanga-zangar limana, babu komai. Mun baka 24 hours kawai ka sa a saki Sultan, don yanzu kana buɗe baki kai magana za a sako Sultan. Muna roƙonka arziki a matsayin muna dabin siyasa, kuma a matsayinka na abokinmu na siyasa wanda muke ma'amulolin siyasa tare. Kana fatin gwamnati, muna opposition party. Don Allah don Annabi ka sa a sako yaron nan. Jiya mahaifiyar yaron nan kuka take da hawayenta, ta ce ta rantse da Allah duk 'ya'yanta ba mai mata biyayya irin wannan yaron. Har yanzu da girman shi zai mata wanki, zai mata wanke-wanke, zai iya dafa mata abinci. In ba ta da lafiya abinci ma shi ne yake dafa mata, komai yaron nan yana mata. Ta ce ba ta taɓa samun ɗan da ke mata biyayya kamar shi Sultan ɗin nan ba, gashi yana da iyali. Don girman Allah ka sa a sako Sultan.